ita mai sayar da gyada in sai da zinari za ta sayar za ta yi ta yawo nan ba mai saya, sannan kai kuma kana da dan silanka na zinari ko sisi, ka yadda ka sayi gyadar da baka so ka ci, ba za ka yi sayar gyadan abun awo guda biyu ba. Ma'anan kenan in mun ce da zinari za mu yi saye muna ciniki, ma'anan shi ciniki zai rage, kasuwa za ta ɓace. Rashin cinikin nan kuma shine talauci. Rashin ciniki shine me? Shine talauci. Amma a jefa kuɗi a yi ta ciniki kuma shine me? Arziki. Shi yasa gwamnati yake da mahimmanci ta gane wannan da kuma sauri ta tara kuɗi TCA, a tara biliyoyin kuɗi cikin banki a ajiye, talauci ne. A ɗebo su a watsa arziki. Shi yasa wacce gwamnati da ke watsawa ba tana yi ne don Allah ba fa, ba don Allah take yi ba, tana yi ne don garadin siyasa ko economy ba ruwan shi da niyyarka. Kamar taki ne ka jefa a cikin gona, shi takin nan ko ciyawa ka shuka za ta ne, ba ruwan shi da mai ka shuka shi taki ko. To wancan gwamnatin da ta yi ta watsi da kuɗi don wani abunta, ba don talakawa ba don Allah ba, don wani abunta, sai economy ta dinga mai tashi. Ita kuma wannan ta ce ana sata da yawa, bari a taro a tatso a kulle a hana sata, sai kowa ya talauce. To gwamnati da ake so shine wadda za ta ɗauko kuɗin nan ba don siyasa ba, don mutanen, sai kaga kowa ya samu business, kowa na walwala, komai na tafiya daidai. Gwamnatin da za ta watsa, saboda haka dole sai an sa wanda bai jin tsoro, bai jin nauyin kuɗi. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani arabi ya zo wurin shi ya tambaye shi, ka bani cikin dukiyar da Allah ya baka. Sai annabi ya ce, kaga wancan wadi, wancan kwararrafin cike da dabbobi, je ka ɗauka. Da ya je kwasa, ya je wurin mutane shi, ku zo ku musulunta, na ga mutumin da bai tsoron talauci. Mutumin da bai tsoron talauci ya ɗebi kuɗin gwamnati ya watsa dama hagu gaba da baya, a ta watsa su. Dan wannan watsa yanzu nan za ku ga wannan talauci ya tafi kaka. Maganan economy ake yi, maganan economy. Wato gwamnati iri uku ce. Akwai gwamnatin da ba ta da kuɗi, jama'a ke da kuɗi. Akwai gwamnatin da ta raba kuɗin daidai, akwai wurin jama'a, akwai wurin ta. Akwai gwamnatin da kuma ita take da kuɗi, jama'a ba su da kuɗi. Ita gwamnatin da ke da kuɗi, jama'a ba su da kuɗi, ta fi iya controlling me mutane. Su sa communist suke da wannan tsari. Su kuma irin Ingila welfare, rabin kuɗi na hannun mutane, rabi yana hannun na hannun gwamnati. Amma irin America mutanen ne ke da kuɗi. To in ka duba a duniya sai ka ga ita American da yake mutanen ke da kuɗi, sai suka danna mutanen duniya don arzikin da suke da shi. To in ka tambaya musulunci wane irin tsari ne na musulunci, musulunci irin tsarin American ne. Gwamnatin ce ba ta da kuɗi, jama'a ne ke da me kuɗi. Gwamnati kai abinda take yi, zakka take tattarawa daga masu kuɗi ta bawa talakawa, shi kenan aikinta. Amma masu kuɗi suna nan da kuɗinsu. Ashe musulunci ya dace da nawa ne? Matsalan watsa kuɗin ne. Shi yasa muke nasiha muke ba gwamnati, advice muke ba ta gane, ta yi sauri ta gyara, domin fa mutum wani lokaci in talauci ya kai talauci ba abin da bai faruwa. Obama da ya shiga America ya same ta haka, ya ɗauko kuɗin gwamnati ya ba kamfuna, ya ba bankuna makudan kuɗi. Ingo yanzu kun ga kamar Cancangi Airlines, ni Alhaji Ahmadu ya taba gaya mu, yace ni kuɗi na Allah ne, in kana ganin akwai wani abu wanda ya kamata a yi ka gaya mu. Sai yanzu daga baya da ya rasu sai na gane da gaskiya yake kuɗin shi na Allah ne, domin gaskiya ya tafi ba komai. Mutane nawa ya rike, mutane nawa ya taimaka, mutane nawa a Gumi College fiye da 60 cikin 100 na ɗalibai sai a ce talaka, 'ya'yan talaka ya ta karantarwa. Sai ga bawan Allah na yana so ya durkushe tun lokacin matsalan. Bari gaya muku, don ina faɗa wannan don gwamnatin ta ji, ba irin gwamnatin haka muke so ba. Kun gane, talaka ya kashe kanshi. Na je na samu yar aduwa, Allah ji kanshi wanda ya rasu. Ga wannan bawan Allah ya taimaka wa al'umma, kuma ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. To ga sha fara samun matsala. Nan take yar aduwa ya ce mun, ya kira security ya ce a ba da appointment, yana so ya haɗu da Cancangi. Ya gaya min duk abin da gwamnati za ta iya zai mishi. Ina za ka ji wannan magana yanzu?
to in ka taimaka wa cancangi mutum miliyan nawa za a taimakawa? Da Obama ne yana zuwa nan number one da zai taimakawa, ina irin kamfanin cancangi, kamfanin kabo, kamfanin kaza, domin taimaka musu taimakawa waye? Al'umma. Kudin gwamnati ne a basu, kuma wai kun san wani abu? Ba wai kuma kyauta ba fa, ba kyauta ba. In go biliyan kaza ka gyara kamfanin ka biya gwamnati cikin shekara 10 ko shekara 15 ko shekara, ba kyauta ba fa. Shi yasa tunda gwamnatin nan ta zo ta fara wani abu, wani bature a America ya ce a'a hanyar nan da kika bi kin ga gwamnati da yawa sun bi ta sun faɗi, yaya za ku bi ta? Wannan akwai article din rubute. Economic policy din da suka yi failing, how are you following it now? Ba wani abu bane, makarrabai ne da shi kanshi president ta queen din shi. Su da abinda ba sa so, wani ya sata a bi shi a kamo kuɗin da ya sata, ko ya ne a bi shi a kamo kuɗin da ya sata. To ai wannan wani juz'i ne ɗaya cikin 100 na economy, yana da kyau amma ɗaya ne cikin 100. To jama'a fa kamfanuka fa da suke bukatan kuɗi menene? Ana ci ana maganar neman 'yan kwabbai, domin wannan kuɗaɗe 'yan kwabbai ne. Domin yasa cin 'yan kwabbai, kun ga turawa a ƙasar nan sun ɗibi wanda za su ɗiba suka tafi. Najeriya ta durkushe? Tana nan da me? Ba gwamnatin da ta zo bata ɗiba ba. Najeriya na nan Najeriya ta. Ina so ga muku har yanzu Najeriya tana da kuɗinta, tana nan Najeriya ta. Abinda wannan gwamnati ya kamata ta yi na ɗaya shine canja siyasa da salo. Sannan mutane masu mai a yi musu siyasa ake musu. Kai Allah ya baka imani, ya baka Qur'ani, ya baka hikima. Alhikimatu dalatul mu'min. Siyasa ake musu. Kun ga farko abin da ya kawo ma wannan gwamnatin matsala, shi yasa tun farko nake fitowa, na san mutane wasu ba za su gane ni ba, amma taimakon ta nake yi dan a ci me nasara ta nasarar mu ce. Tun farko na ce maganan corruption din nan a bashi, kada a fito da shi a waje, za a yi maganin shi. America ba corrupt people kamar Amerikawa, amma an zo da tsarin da ga kuɗin ma baka iya ci, ga kuɗin baka iya ci don tsari. Ingila ga kuɗi baka iya ci don tsari. Mu ma za mu zo wannan lokacin ga kuɗin, gwamna, minista wallahi ba zai iya ci ba, za a zo, kun gane, za a zo. Saboda haka ba shine matsalan mu yanzu ba, matsalan mu yanzu Najeriya ku bi ta siyasa a hankali. Satin da aka ce akwai wani tomfolo ko wani abu, EFCC sun saci kuɗi sun yi kaza, an ba su menene, a kama su, ba yi sati ɗaya ba duk sun faffasa ne. To wannan ba siyasa ba ce. In ka kama shi nawa zaka samu akan man da ke wucewa? A kai soja, aka fara kai soja, suka fara halbe-halbe, su kansu tura suka nuna wannan ba zai yi ba. Za ka iya kashe bare-bari a Borno, amma ba za ka iya kashe wayancan, ba za ka iya ba. Tura ma ba za su yadda ba. Saboda haka dole a jaye me soja, dole a fara maganan sulhu bayan sun fasa, bayan sun ɗauki ragaman mai yaƙi, shi kuma bai da amfani domin sun ga rauni. To me yasa muke faɗan wannan tun farko, tun kafin abu ya faru muna faɗa su ce a bai son Buhari, bai son general, bai son kaza? Ba bai son shi bane, shi yake son shi dan ya ci nasara. Wani ma yayi kai ka bani address ya ce he wish the presidency will listen to Gumi. Advice dan ya ci nasara. Sannan masu cewa a kama su a yi kaza su ne makiyan gwamnati. To an kama an samu ba. Saboda haka babin siyasa yana da daban-daban, ku bari masu fahimta hangen nesa su faɗi abin da ya kamata a yi. To ta haka ne muka shiga matsala a cikin ƙasar nan. To kuma dole sai mun yi kokari mun canja domin mu tsira gaba ɗaya, mu fita daga cikin wannan abu. Dole sai mun canja salon siyasa. Muna da wani abu, kun ga addinin nan da littafin Allah da ya bamu da imanin nan, mu kaman mai ne. Duk yanda ka saka ruwa da mai ka jijjiga ka ajiye shi, ina man zai koma? Ruwa ke kasa, mai na ina? To Najeriya nan duk yadda aka jijjiga ta, duk yadda muke mu din nan kamar mai muke, muna sama bismillah. Shi yasa sai ku yadda mu samu 'yan siyasa masu basirar siyasa, mu ce gashi yadda za a tafi da ƙasan nan. Ku kawai ku sa muna ido, ku sa ido kawai. Abinda kawai za a ce kada ka yadda ka sa ido, in kaga ka tashi da safe ba biredi a teburinka, yaranka ba abinci, to ka sa ido. Amma a samu a biya bukata, to sai an yi wannan siyasa, sai talaka ya yi hankuri an yi wannan siyasa. Duniyan nan ba mu kadai bane, akwai mutanen waje suna kallon mu, suna ganin abin da muke, sai mun yi irin wannan siyasa. Yanzu gwamnati ta mutane ce, kuma in gwamnati ta riga ta yi furicin zan yi abu, kuma mutane suka ansa muna son wannan abu, muna so, kuma aka ɗora gwamnati don ta yi wannan abu, to in kun ga gwamnatin ba ta yi, ku mutanen ku za ku fara zakin gwamnati ku ce ta karkace, ko ba kawa? To shi yasa muke a waje.
domin me in wani a cikinku ya ce wancan abin da gwamnati ke ba daidai ba ne ga yadda ya kamata ku mutanen kun ji ko to in gwamnatin ta canja sai ku ce ta canja ne ba don ta canja ra'ayi ba, ta canja ne don ga wa'yansu can sun ce mata yin haka nan ba daidai ba ne. Misali yanzu gwamnati ta ce duk wayannan mutane a sassake su, court case a kukkulle, za a ci gaba yanzu Najeriya unity muke so, tashin hankali. Za ku ce ku da kanku za ku ce kun ga wannan gwamnatin me ta ce za ta yaƙi rashawa amma kuma ta zo tana me za ta sake. Amma kun ji wani ya ce can, wani ya ce can, manya sun ce haka, sai ku ce wannan hakika hanya ce, domin ku mutane suna yin abun ne don ku mutane kuka ce a yi. To sai an canja mutanen sai kuma za ku ga gwamnatin ita ma me ta canja. In mutane da za su yarda da malamansu su gaya musu abin da ya kamata su yi, su bi, su mutunta malaman su gaya musu abin da ya kamata su yi, to insha Allah za ku ga gwamnati ta canja. Domin ita gwamnati duk abin da mutanen ke so shi take yi. Amma in kun ga gwamnati ta canja kuma ku mutanen ba a muku wannan wa'azi kuka gani ba, to ku da kanku ne za ku fara zagin gwamnati ku ce ita ma ta bi hanyar ta da. Shine amfanin irin wannan magana. Sannan kuma duniya haka yake, ko ina, ko America kaje, ko ina ne akwai wayansu mutane in suna son su taimaki al'umma ba fa da gwamnati za gansu ba. Yanzu a ƙasar nan da za a yi wani abu wale soyin kaya gabe dace da ra'ayin shi ba me zai yi nan take zai faɗa. Obasanjo da an yi wani abu bai dace da ra'ayin shi ba nan take me zai faɗa, don me gwamnati ta samu direction. To amma mu fa ba mu iya magana, wato hanya ce ta gyara gwamnati. Ko America haka, yanzu Trump ya wani abu sai ga wani babban ɗan siyasa ya fito ya ce a'a, ko ba mu ma ya kamishi haka. To matsalan shine fi sabilillah yan siyasan mu yan kaɗan ke girmama malaman musulmai in musulmi ne, amma za su girmama malaman ne, shine matsalan mu. To amma muna rarrafe, muna tashi, muna rarrafe, insha Allah za mu isa abinda Allah ke nufi. Amma dai mun ka fahimta kuma ku yarda a cikin al'umma a samu wani suna magana, ba wai sai ni kaɗai nan ba, a samu wani suna magana, a samu wani senator ya magana, ba wai kin gwamnati yake yi ba, a samu me yake da suna wani sarki ya magana, wani limami cin ya yi magana. Wannan maganan tana da ne mahimmanci kwarai da gaske, ya zama muna gyara junanmu, muna taimakon junanmu. Allah ya taimake mu gaba daya. Kuma kamar yadda muka ji president ya dawo, Allah ya kara mishi lafiya, kuma Allah ya bashi masu shawara na gari har dai zuwa abin da Allah ya yi. Sallu ala nabi.